Lafiya sarki ina kwana mai alijan zaki maiki ai banka ba mi sauki sloki jazba na bar gudana ki assalamu alaikum rasul gadana eh mutum ummu salma ka ma hannuna akwai magana mai yawa a baki na kai mun izini na dora aiki na balas din Allah mutin gina ta kai imam ladira ta ko ina ka kai uban mazai hari launa ka kai salahu ina babu rabu in ba kai ina yi maka jinjina mu aiki na cikin ladabi zan yi maka wake na aya abban sayyida uwana na muradin Allah da kaunin manzona kamar kada Allah ta nadi mautani ya kaga kai da hana yi imani ba a tare kuje yi a duba Qur'ani o maiki kai ba kamar kawayo ne bara ne muka tambura da gaggawa mukamul ala madakatar kowa akan akula rabbana yake tsawa a je maka sannan a daina komawa iya kallo za ganka ne sarki nabi na mai rabu jalla mai mulki in shiga halarar zuljalal ba sauki in shiga kai hutun ka ya cikar sarki ina ya kamar nawa ban ji kowa ba ba ai ba ba za ai ba ba da wasa ba ba ma za a iya ba ban yi karya ba abun yin bashi ba za a samu ba ta ya ba zan doka tambari na ba garin ya ba za na daga hannu ba na nuna daga da haban ji kowa ba mazaunan kudura suna da rarraba idan ka taho ya rasul sai ka je duk wanda ya kale ka to a mai jaje ma'aikin Allah kan ka mutirje ki sama ne ma muke muje mun je ka motsa motsin ka motsuwar komai kan abin da ka ce da kare yin mai mai bala ko kuma ummati a kara mai don aya annabi mai fada ana yi mai fito Allah murmushin ka Allah ne shiga Allah har fitar ka Allah ne zama Allah kwanciyar ka Allah ne ma'aiki ƴaƴan ka mana Allah ne da shauki da yabon ka na yi mun daɗi tuna girman nan ya na yi mun garɗi karimi girman ka ne kawai fardi abul kauni da kai da rabbi ne maɗi ana haka girman ka zai fito fili ashe Allah ya riƙe ka alƙali ashe kai ka taho da rabbin asali ka taitacce mai gida da yan kwali rasulullah kai ka fara tun farko ka zo kun fa kun ta na yi maroko ka bayyana komai cikin isar iko a kai da shafi'ul wara uban garko gani ta ka sanna sanna albaki na dan rage girman ka shugaba na ke su kuka an san su ne wajen yauke rake kuma na bangaren wajen zaki habibin Allah muradina kafi ga Allah zuljud kai ka zan mulki sirat Allah shugaban mu mai karfi ka zauna ya mai gidan likilafi imamu ina son ka ba da wasa ba salamu abun san ilahu ya rabba muqamul malakut sanni ya baba inna Allah waye yabi ka bai sha ba aya rama mai gida ka mun nima rasul akan san ka ne na sha ba ma maiki kai na dukan shi da sau ma dan Allah ni ma ka mun na alfarma abun ne ma wanda rabbi ke cewa abisha da ce ya dena gaggawa akisha ta bi sanan azam gawa muradina mai gida uban baiwa kai ka taka dai dai mutun gidan bayi ga Allah kai ne ka dauke duk nauyi maiki kowa da kai ke koyi mu ta sanna lafiya uban mazai
kana farko shugaba kana karshe in kana wani gunga ka canzu ba kwashe a ya farin faru babatin yaushe abu alkasim tsayar da mai kushe ina ka jazil izum fito nema muna kuka ga jiki yana kyarma ungwayi ni kai nake bidani ma dan Allah dan kai ka kara bandama amun din sayyidi ali maulana saboda isar abubakar masoyina domin umar sa maza shiga rana domin zunnurai ne isa buna amun din sayyida batul mamana uwa ta ji karkila bugata na habiba ti mai hana mun kuna batula dan ke abun muradaina saboda isar alhasan jinin sarki mutun kyakkyawa imamu na sarki saboda Husainin ki mama jan zaki shahidi imamu Husain mai mulki amman dan sa'in mu masu alfarma guda sha bi masu yin rabon girma tantanan annabi kai mu ce mazan fama amman dan su ya rasul na zo ma bara'in gaishe shi mutun jani na kare shiga can na gaida jilani na mi kauya gunsu ga wasu zamani da dan fodi mai rabu da imani ya mai shirfa dole ne na mata ke kana da dabirge ni zana mawaki to ubana hanyar ka na buba sake ba ashe zaki ba ba shi dan wake mashaya ta si da ahalan nazo duwan da mun zana mai a haka nazo ina sha daga gunka gashi na furzo da sannu da aiki shirgitin wanzo wakar da'iratul butul ce tayyo gidan hidimar albaiti mun koyo muna nan akan mu duhu dan tuyo mu yi wa ma'aikin mu sannu oyoyo suna na uzuri na fatima kunji ku bar mai magana ku ce da shi na ji cikin albaiti ba mu yi geji Allah kare kula da mu a bar geji.